mijin yayar ya dage yana son kanwar matarsa don kulawar da take mishi da hankalin da take don halinta halayyanta ba irin na yayarta ba ce. Abun ya zo ya rike shi ya rasa ya zai gashi yana son ta har kaman zai yaya shi kuma ba yadda zai don kanwar matar shi ne banda ma kanwar matar shi masifaffiya ce ya sani. Wata rana haka suna kokarin yana ce kai gwamnati dan guje ta fa dan nisance ta don kusancin su din ya fara yawa ita ma ta yi tunanin haka sai kwana biyu sai bai mata magana ba ita ma sai ta ja jiki bata mishi magana ba amma sun kasa rike kansu. Ya kwana biyu yana ta kewanta sai kira ta waya sai ce a kwana biyu naga kina bakin magana ba kya komai sai ta ce ai kai ne ka fara kai ma baka magana shi sani ma ba maka magana ba. Sai ce to ya za mu yi mu haɗu ina son akwai maganan da nake so mu tattauna da ke. Sai ta ce to yaushe a gida ne ko ya ce a gida kin san akwai matsala yayarki ba za ta bar mu samu lokacin mu yi magana ba in ya so ki same ni a ofis ko a wani guri sai mu fita sai mu yi magana. Sai ta ce to ba matsala. Sai wace garin ta shirya za ta je. Ashe kaman yayar ta ji maganansu abinda su maganan cewa za su haɗu yau da kanwan za ta fita sai take ce mata ina za ta je sai ta ce mata za ta je anguwa ne wai anguwa gun waye tana kaman tana shakkanta sai ta ce gun kawarta sai ta ce a ba za ta fita ranan ba. Sai ta ce me ya faru ta ce ba komai dai ba za ta fita ranan ba ta hana ta kawai ranan kawai jikinta kamar ya gaya mata cewa ko ne abu ta hana kanwan fita kanwan ta yi ta fita ta da yayar ta kawo wannan ta kawo wannan ta hana ta fita suka bari sai da yamma da ya dawo sai ba su yi chatin ma ranan sosai ba kamar wayanta ya mutu da ya zo da yamma sai na ce mun yi zaki same ni za mu yi magana ba ki zo ba da yamma yakin gida kenan suna magana sai yayar ta buɗe kofa sai ta shigo maganan me ku biyo mu a karo ta gaba ku ji yadda suka karasa sai an jima.